ai ba ni ke aka muku ba tsautsayi ne daga ina zo ba a faɗi ko ba za ka yi kiba shi ba har abada har abada ba za ka yi kiba shi ba da nan ta fara zan zama yi an tsara ma ba kana taimako ba damu ya ke ta wajen ba ni rabin kwano in taimaka maka wannan aljihun na to kafa aljihun ya yake ai mutum ya ɗauki ɗin nan ko ta waya ba zai ji labarin Kano ba a gaskiya dai Allah na taimako Allah ya sa mu jama'a na taimaka ma ka aka yi min da tokan makaranta ma wace bara aka ba ka rubuta da kake sai da kullum ko ban masallaci ya ka jika min da ya ikon Allah a dai gyara mu dai kara mun tsada gaskiya dai kuma ka aka biya ma yanzu kaga kuɗin da kai za ka karewa ana gaskiya mu wai na gana kirga ka iya lissafi da riba za ka kawo ni garin saboda rayin wayewar kai wannan aljihun ba zai iya zuba mu da ka ji tsoron Allah wanka aka yi min da tokan makaranta ka ji tsoron Allah akwai ban biya ka zo da ni da safi ikon Allah bayan riga ka diye Allah ya shirya ka ba aka yi min kan da bata ba kar ka zuba min ƙasa yuyin mulki ya kai a kansa hulan nan ta gaba na gani ta kone ga wannan na gashi mutsidi ya motsi karkashi ne ya na ga farantin da kai mai walda da ya kai rigima tsakanin Masar da Isra'ila sai dai kai wai me yasa ke ga mana magana rigar jarida aka yi min zan tafi Jamus aka dakatar ni to ka dai ji tsoron Allah Allah wanka aka yi min da tokan makaranta kan na kana siyan zabi ne a gona a ruwa ne wala ha kwanan nan ka amma gemun ka ya fari bayan raguwa ka wanke na ya yawa sha ya na ga tsagunka suna neman su bace mafarki na gani a zama turu ikon Allah ka rinka cika mudu to ɗaya rubuci dan alewa ka dade a duniya karobi ne ya rako ne Allah ya taimaki san bajo a mun sanne kan sarki dan ya taimake ka faɗuwar damuna ya ɗaura a kuki dan kwanaki ji na an ce lokacin da yayi da siga dai kan siga dai an baka yafi buhu biyar ka na san sana a sama da yin ganta a kai iko sai Kabiru rabbani mai sabulu da sabon ɗan koli da alaja musu da alaja audu ɗan gongola gaskiya sun taimake ka waɗannan mutanen ba ƙoƙarin liman ma suka ji kanna bari in ƙara maka uku a ciki to ana saba wani baka ni baka burge ni ba ko maka na biya ma hemin takala kanka da wurin kasan ni Allah muku albarka amin amin Allah ya tsara lafiyar noma amin amin kana cika mudu wasu lokutan likita ne ma ira ko ne saboda sabi ɗin bin ka'ida gashi to ba bari in ƙara ma ne lafiyar saboda ka taba shi tsoro ne da ba to ai baka siyan ta kirki ai a gaban hadiri na kara amma ni ta zama naka na je sun auna abata ma kafar abata ya ki kwakuwa ma zan yi canji ikon Allah to ran ba kuɗi ka sai takalmi ai zuciya a gidan ba ta da akwai Allah shirya ka da alewa masallaci ma aka wanke ne hadda ta ba gaskiya Allah mai da ka sana'ar kifi ai mu hoton arugungun akwai na ko zan ji kanyin zaɓin koma ana yadda da bino ba gefen agada da yarwa kowa bi ka kowa bi sanin ka da alewa Allah mai da ka sana'ar alewa mu hoton tarbiya ku ba su ga ya fi ƙarfi na yanzu alaji kai yadda kowa yake sayarwa mana a'a ba zan iya ba wani in ya kallata ma biya na biya to ai kowa san tsada kake yi dama gan shi da son kuɗi ko a da ta na kwan ɗari da son kuɗi ikon Allah to mu za mu daina a ni wannan na ban maka saboda Allah da Annabi tafi gidan roba man a liƙe makan mu rabu ni kyauta na baka ni ma bari in ba ku tukuici ni ma ina iya kyautar ni ma ku samu